Bismillahirrahmanirrahim. Wato yan uwa, yanzu nake fitowa daga ƙauyukan Sumaila, gani nan zan shiga wasu ƙauyuka nan gaba. Na je na raba hijabai da kayayyaki ga maguzawa da kuma kiristoci wanda suka karbi addinin musulunci masu taimaka mana da kayayyaki. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. A yau din nan akwai mutanen da muka bawa kalman shahada, a yau din nan akwai mutanen da suka musulunta, kuma zan samu ku bidiyon su a social media za ku gani. Wato yan uwa, abubuwa da yawa muna sa a social media ba don wani abu ba, sai da yan uwa su ga irin ci gaba da ake samu a ita wannan da'awa, kuma su ci gaba da dafa mata. Saboda ko da mu da muke da'awar ba mu nemi taimako ba ko ba a taimake mu, to su waɗanda ake wa da'awar dole ne a taimake su. Da'awa namu wanda muke na shiga ƙauyuka, dole ne akwai matsaloli da yawa wanda ya kamata yan uwa musulmi su taimaka. Yanzu jiya na yi postin wani bidiyo na wani ƙauye a jihar Taraba, wasu masu bautan dodonni suka musulunta da kansu, suka roƙe ni a gina musu masallaci. Muka yi bidiyo da mai angonsu da komai, muka sa a social media, muka sa lamban waya. Wani bawan Allah ya kira ya ce a bashi estimate zai yi, aka bashi estimate miliyan 1,711. to har yanzu dai muna jiran shi, kuma ina da ginin insha Allah zai mana. So yan uwa, dole ne da'awa wayansu abubuwan ke an nemi taimako, so shi yasa muke saka wayansu abubuwan. Wato yan uwa, tunda nake a rayuwata ko kuma nake da'awa, ban taba haduwa da wani abun takaici, abun bakin ciki irin abun da na haɗu da shi yau ba. Na fara da'awa tun 2014 a gidan soja zuwa yau. Ku duba wannan ƙauyen da muke, ƙauyen Sumaila. Wallahi tallahi, wannan motar da kuka gani, a cikin wannan motar ta kwana. Wannan seat din yanzu haka babu ana kumbura suke. Wannan seat din haka na kwantar da shi, a ciki na kwana. Duk yawanci ƙauyukan nan in na shigo a cikin mota muke kwana. A cikin mota nake kwana. Yanzu haka yau da nake muku azumi, yau ana neman azumi 5 ko azumi 1 ban yi a gidana ba. Kuma daga Adamawa Taraba muka wuto, at least yanzu rabona in ce da gida kusan sati 3, amma cikin satin nan zan koma gida insha Allah. Saboda wayannan suka musulunta, akwai wuraren da mun samu mun aje malamai, dole he muna bibiyan su, dole mu dinga bibiyan su, mu ga malamin da yake koraya abunan din kora da sauransu. Yanzu a nan ƙauyukan Sumaila, ƙauyuka guda 7 wanda kowane ƙauye mun aje musu malami. To wayansu sabbin musuluntan kuma, mutum mace ta musulunta ba za ta siyi hijabai da dogin ka da sauransu da kuɗin ta ba, to za mu fara taimaka mata kafin musuluncin ya shiga jikinta ta fara saya da kuɗin ta. Wannan fa shine abubuwan fa. Wallahi wani ban taba ruwa da wani abun bacin rai, abun bakin ciki irin abun da na haɗu da shi yau ba. Wani ƙauye muka je, ya ke bani labarin wani mutumi ya sayar da gidan shi da gonan shi ya gina masallaci. Kuma wannan ba, ya sayar da gidan da yake ciki, yana da mata 3, da gonansa ya gina masallaci. I was shocked. I was in touch da mutum ya sayar da gidan shi ya gina masallaci. Na ce a kai ni wurin mutumin, wata abun haka. Ashe abun da ya faru, suna da masallaci a garin, kuma masallacin shi kaɗai ne a garin. To masallacin ya rushe cikin damana. To akwai wa'insu bayan Allah a garin su biyu wanda yanzu sun yi kuɗi, suka daina zama a ƙauyen. Ɗayan har yana da gidan mai. To suka je suka same su, suka musu bayani masallacin su ya rushe, kowannen bayan Allah za su taimaka su gina musu. Wallahi suka gina musu, suka nemi taimako ba su gina musu ba. So kuma yanzu ga damana za ta dawo, kuma wancan damana yawanci a gida suka zo suna sallah, saboda ba masallaci a garin. Wallahi mutumin nan na gaya muku shine kawai da ya ga haka, ya sayar da gidansa, ya sayar da gonansa, ya zo ya gina masallaci kuma ya zauna a gidan haya. Allahu akbar. Wallahi tunda na ga wannan abun, tunda na taso daga wannan, billahi da zai kuka nake. Na dade wani abu bai sa ni yi kuka ba. Ban taɓa zamani akwai irin wayannan mutanen a duniya ba. Wallahi na ce mishi, wallahi ni ba zan iya yin abun da kai ba. In sai da gidana in gina masallaci, na ce wallahi ba zan iya ba. Saboda kai na daban ne, wannan aiki da kai Allah ya karba. Allah ya yafe maka, wallahi nake gaya muku ƴan uwa. So abin da nake so in faɗa a nan shine, zan yi kira zuwa ga ƴan uwanmu masu hali. Wato akwai bayan Allah da ina jinjina musu kwarai da gaske, suna amfani da dukiyarsu suna taimako. Amma wallahi wa'insu musulmin suna yi wa addini ruwa. Me amfanin dukiya in ba za ka taimaki musulunci ba? Wallahi duk wanda yake da kuɗi ba taimakon addini, to ka binciki dukiyarka in ta halakce. Wallahi in kai wasa akwai ranar da zaka ce ma agama anni maliya halaka anni sultaniya. Allah ya ce ku zuhu, mala'iku ku kama shi fa gullu, ku daure shi, summal jahima sallun, summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an. Me amfanin dukiyar ka in ma zaka taimaki addini ba? Sai dai ku ta gina gidajen mai, ku ta tara treloli, gidaje, kadarori, kuna mutuwa kuna barwa ƴaƴanku.
yanzu kwanan nan muna tare da Malam Haruna Babanci ne yana ban labari wani mutum wanda ya mutu wanda a kasar waje kada ya bar gidaje sun fi 10 kusan state ɗaya ne ba da me amfanin dukiyar da kuke tara kai ba za ku kanku kiyamar alakan ka fa da ƴaƴan nan da matan nan da kake tara dukiya duk a nan duniya ne yau mai firul mar'u min akiyaka Qur'ani ya ce ummuhu wa abi wa sahibati wa bani duk alaka ranar gobe kiyama duk alakan ku a nan duniya ne ka zo ka tara shi yana duk inda Allah ya magana ƴaƴa a Qur'ani wallahi ya ce innama amwalukum wa auladukum yace fitina wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitina ya ayyuhal ladzina amanu la tulkum amwalukum wa la auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul kafirun yace wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakumul maut ku yi amfani da dukiyar da Allah ya baku ku taimaki musulunci kafin mutuwa ta zo ta riske ku ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum Allah yace aduwwul lakum Allah yace daga cikin matanku da yanku ma akwai makiyanku yanzu akan wa'annan za ka ki kai ku ki kuyi addini hidima ku ki kuyi addini hidima akan mata ko akan ƴaƴa mutum yana da gidan ba zai iya gina masallacin miliyan 2 ko miliyan 3 ba I was shocked saboda haka wallahi tallahi ƴan uwana kullum muna ganin abubuwa na wa'azi amma ba ma daukar da yanzu bari ba ku misali da wani abu daya wani bawan Allah a nan Kano ba zan manta ba wanda wannan bawan Allah at least yana da gidaje sun fi 50 manya sa yana da filaye amma bai taba yin wani islamiya bai taba gina islamiya ko wani masallaci ko wani abu ne taimakon addini ba wani daga cikin abokin shi ta bai shawara Alhaji kai kaza wallahi yi Allah ya jarrafe da rashin lafiya aka kai shi kasashe waje nawa bai warke ba aka dawo da shi Najeriya da ya ga yana gadon asibiti kaman ba zai tashi ba sai ya kira abokin da yake ba shawara ya masallacin ne yace fili na wuri kaza a gina masallacin Juma'a yace a fara ginawa yanzu yasa aka dauko cige sani kusan miliyan 250 a gina masallaci a nan Kano ana a cikin satin ya mutu wallahi yana mutuwa matan shi biyu da ba ya shi ba kuma matan suka yi mutum suka ce a tsayar da ginin at the end wallahi tallahi ba a gina wannan masallacin ba malam suka ce ai sun yi tambaya ba wasiya ana gagin mutuwa gashi wani malami kawai ba su fata suka kwace filin duk bulon da aka suka ki su gina gida wannan gado ya kawai Allah bai so shi ma kawai da ya mar masa lokacin da kake da lafiya kake rayu me yasa baka yi ba ni ban san wani irin soyayya wai menene abubuwan jin dadin rayuwar duniyar nan Qur'ani fa cewa zuyina linasu hubbu sha'awati minan nisa'i wal banina wal qanadir muqaddarati minaz zabi wal fizzati wal khayli musawwamati wal an'ami wal har Allah ya ce zalika mata'un hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ad menene abubuwan jin dadin rayuwa zuyina linasu hubbu sha'awati minan nisa'i mata wal banina ko ƴaƴa akan wani da zaka je ka bata wa kanka lokaci dan da ba zai amfane ka ba amfaninka da shi kawai a nan duniya